Usman kwangila familin mu zumunci. Wajen gayan zumunci dan sada juna shi ke saka a dinga kusanta da juna. Daga mai barin zumunci bai nazari ba sai haɗa kawunan kowa har da kowa. Zumunci zumunci wajen gayan zumunci dan sada juna shi ke saka a dinga kusanta da juna. Daga mai barin zumunci bai nazari ba sai haɗa kawunan kowa har da kowa. Farko na sanya sarki ubangiji wanda ya yi ni kare shi ke mini agaji. Allah ka bari himma kar da gaji zan ɗan yi tsokaci ko da za a je. Ƙaro salati ga annabi banzane Amina abba ga Fatima adali kasa da sahabbai har da iyali na gidansa shugaba sun rike zumunci. Yayin wajen gayan zumunci dan sada juna shi ke saka a dinga kusanta da juna. Duk mai barin zumunci bai nazari ba sai haɗa kawunan kowa har da kowa. Zumunci yana da kyawu al'umma muka yi shi akwai falala al'umma sannan akwai yawan lada al'umma sai darajar mu kulle yau min ta yi girmama. Mu ba za mu bar zumunci ba amma kowa ke zumunci ba. Shi yasa nake kiran al'umma kamar bar zumunci hannu biyu rike shi. Wajen gayan zumunci dan sada juna shi ke saka a dinga kusanta da juna. Daga mai barin zumunci bai nazari ba sai haɗa kawunan kowa har da kowa. Maza da mata yara da manya kuma dinga yin zumunci kar waje kunya. Muraya suna ta annabi kar majuya duk wanda bai zumunci an bar shi baya. Ya sambo kira da ke na ɗaga murya ku yi zumunci yana cire kiyayya sai dai a junan mu ya daɗa soyayya. Kuma dinga yin zumunci shi ya fi daidai. Wajen gayan zumunci dan sada juna shi ke saka a dinga kusanta da juna. Duk mai barin zumunci bai nazari ba sai haɗa kawunan kowa har da kowa. Zumunci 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 zumunci. Wajen gayan zumunci